sunana an haife ni a garin Gaya. Na fara rayuwata a garin Gaya ina shekara 4 na dawo Kano State. Na dawo Kano na zaune a Hotoro. Ina rayuwata ne secondary school a Hotoro, State of Wisdom. Na gama na tafi SS1 to 3 mai Master's Science College Gaya. Na je na yi Science and Technical School Board. Na gama secondary school 2017. So cikin yarda Allah dai na samu matsalar SSCE sai na shiga Kano State Poly. Haka na ci gaba da harkoki na makaranta. Na yi graduation a Kano State Poly. A wace shekara? Wannan shekarar kenan 2019. So mai sauraro zai ji an ce yau dandalin duniyar nishadi ne, sannan kuma ga Bilalgy. So kuma mun fara da tarihi na Bilalgy. Bilalgy a duniyar nishadi ko kuma a duniyar nan da muke ciki, a ina kai kuma kai kaurin suna? Kasancewa an ce duniyar nishadi to yana dauko celebrities na duniya. So kai kuma a ina kai kaurin suna? Gaskiya na yi kaurin suna a social media, Facebook da Instagram, especially Instagram. Twitter ma alhamdulillah. Now we are everywhere gaskiya. Okay, so kasancewar ka kasance ka yi kaurin suna, ka shiga jerin celebrities na duniya tun da lissafin ka ake yi a yanzu, ko ba haka ba? Wani irin nasarori aka samu a wannan tafiya? Gaskiya an samu nasarori sosai, don ma na samu aiki a Moscow Oil Limited Nigeria Company. Bangaren tallace-tallace ko bangaren harkar website ɗinsu, ni zan dinga managing ɗin wannan ɗin handle ɗinsu na wanda suke harkokinsu na intanet. Har ila yau da ita social media ta kunshi abubuwa da dama, kuma an ce celebrities na duniya, so an ce wane ya yi kaurin suna, kamar a Instagram kawai kawo Instagram shine misali Instagram, ko kuwa da akwai wani abu wanda misali yake jawowa a cewa ne shine celebrity, kamar menene? To ni gaskiya dai ba yin kaina ba, ni gaskiya yin Allah ne. Saboda ni ba komai nake ba, kawai dai ina sa kaya alhamdulillah, ina sa takalmi, ina sa hula, in dauki hotuna. Yari ne, shadda ne, duk abin da ta kama ina yi da shi. To daga nan haka mutane suna ganin kyan fix din haka da jini kuma da abin da Allah ya hudu. Har Allah ya kani matakin da nake yin su. To a iya cewa Bilalgy ya samu nasara ta wannan bangare, misali tunda ka kasance a matsayin celebrity ma yanzu da ake labarin ka a yanzu. Akwai 'yan abubuwa da suke faruwa, misali kamar idan muka ɗauki masana'antar Kannywood, za ka ga cewa akwai 'yan abubuwa da suke faruwa, ka ji sai ku can, ka ji sai ku can, rayuwa ba ta rasa kalubale. Kamar kalubale, wani zai ce ma kana da girman kai, wani zai faɗi mummunan abu a kanka. Alhamdulillah alkhairin yana fin yawa fiye da sharri. Sannan wani zai ce ka yi chatting da shi ba ka sani ba, wani ya amfani da sunan ka yi chatting da shi, ya karɓi kuɗi a wajen mutane kaza. To duk anan ake dan samun matsaloli yan kaɗan. Wato dai ina fahimce ka, shi ma kalubale na karɓar kuɗi a cikin wannan tafiya da akwai ta gaskiya, saboda ana yin impersonation, ana using as your picture, za a je a yi chatting da wani, har ma a bukaci ko business plan haka ko wani bukata haka, nan ana ganin kai an kai amma sai amma gaskiya mostly ba mutum bane. Okay, so idan muka dawo mun ji batun nasara cewa a Instagram kai kaurin suna ta kai a nan ka samu ake lissafin ka yanzu a jerin duniya ma za mu ce baki daya, ko ba haka ba? Wani kalubale kake fuskanta a rayuwarka? Gaskiya ina samun kalubale da yawa. Mutane zaka ji ko a zan iya fita normal face to face, mutum zai tare ni zai ce mun kaza da kaza, ji nuna ma gaba ɗaya baka mai ba. Amma alhamdulillah